Tirka shi babban magana kenan. A halin yanzu Jamilu tare da shi da matarsa Jidda sun riga da sun haɗu, wanda Jidda ta riga da ta zo gidan su Jamilu ne. Shi kuma mahaifin Jamilu sai ya bada Jidda domin a mayar da ita gida, yayin da wanda zai kai ta gidan sun tafi hanya sai ta yanke shawarar cewa tana so ta koma gidan mijinta, wato gidan Jamilu, wanda wannan komawar da za ta ita da kanta ta yi raɗin kanta za ta koma gidan ba tare da ta yi shawara da ita da iyayenta ba, ko kuma iyayenta sun san halin da take ciki na koma gidan. Kai tsaye ta tafi gidan Jamilu, yayin da ta je ta tarar da shi a cikin gida a zaune shi kadai, yana cikin kadaici, wanda kawai zillamin tunanin ta yake yi, wanda tun da suka rabu sun rabu ne ba don son kanshi ba, sai dai son abin da take yi ita Jidda kenan, wanda ita Jidda ba ta so Jamilu ko kaɗan ya ƙara aure, ba ta son mata ji ya ce zai ƙara aure. To ya kuke tunani idan iyayen Jidda suka ji labarin cewa Jidda ta koma gidan Jamilu, bayan ba sa son ta koma gidan Jamilan, suna son Jiddan ne sosai, kuma ba sa son ɓacin ranta, amma kuma ba sa son Jamilu, wanda sakin da ya mata guda ɗaya su suka sa shi dole sai ya sake ta, yayin da shi kuma ya sake ta. Muna da abubuwa wanda muka zo muku da shi da yawa, amma kafin nan muna mai roƙonka, idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka kuma danna mana alamar latin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta mai sauraro, har yanzu dai muna shahararren sirrin ɗinin naku wanda kuka fi sani da Jamilun Jidda, wanda wannan shiri ne mai dogon zango, kuma yana ta ƙoƙari domin su ga sun kawo muku shirye-shirye masu daɗi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ta mai albarka ta Smart Kannywood TV. Smart Kannywood TV ta kuce, muna godiya. Da wani ɓangaren kuma Fatima da ita da mijinta, yayin da Fatima ta riga da ta yi yaji daga gidan mijin nata a bisa wani dalili da yake faruwa akan cewa wannan mijin nata yana mata abin da ya niyya, baya son ta gaya masa gaskiya, wanda duk abin da yake yi sai dai ta bar shi ya yi, yayin da ita kuma Fatima ta yi yaji ta zo gidan mahaifinta a lokacin da mahaifin nata yake faɗa wa mijin nata cewa wannan da ya shawara ta riya gare ka da kai da ita, in ta yarda za ta koma cikin gidanka, za ta koma, amma in ba ta yarda ba ni kuma ba ni da wani abu da zan yi, sai dai kawai ka sake ta. Wanda suna da ɗa guda ɗaya wanda suka haifa tare da shi da matar tasa Fatima, wanda yake ba ta haƙuri akan cewa ta yi haƙuri da abin da ya faru. Ita kuma ta nuna samsam ita ba ta haƙura ba, kuma ba za ta taɓa haƙura ba, a lokacin da take tambayar ɗan nata akan cewa za ka bi ubanka ku tafi ne ko kuma yaya. A lokacin da yaran ya girgiza kai alamun cewa ba zai bi mahaifin nasa ba, yadda yake nuna mata. A lokacin nan shi kuma mijin nata ya fashe da kuka, yana mamakin yadda duniya ta mai haka. Matarsa Fatima ta juya masa baya, ba ta son sa kuma ba ta son ganin sa, wanda shi yasa ta ce sai dai ta rabu da shi, shi ma ya rabu da ita, kowa ya je Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Tirka shi mahaifiyar Nasir ta riga da ta fara dana sanin abin da ta aikata wa Fatima, yayin da take kuka akan cewa Nasir ya je duk yadda zai yi domin ya ga ya dawo da Fatima cikin gidan nan, watakon gidan nasu. Yayin da lokacin da Nasir ya aure Fatima, mahaifiyarsa ita ce wadda ba ta son ta, take mata togo kala-kala, sai da ta ga cewa ya sake ta, wanda ta fara dana sani tana kuka akan cewa duk yadda zai yi ya yi fatin domin ya ga Fatima ta dawo cikin gidan nan, wanda Fatima ita kuma ko kaɗan ba ta ji a ranta cewa za ta dawo cikin gidansu, amma dai ta faɗa masa cewa duk abin da suka yi mata ta riga da ta yafe musu, daga shi har ƙannansa da kuma mahaifiyarsa,
wanda take bawa Nasir haƙuri ita mahaifiyar tasa akan cewa bata mai daidai ba, wanda Nasir ya kasance yana son Fatima sosai sanda ba ta tunani ita mahaifiyar tasa, amma daga ƙarshe saboda biyayya ta ɗa da uwa shi kuma Nasir ya yi biyayya ga uwarsa har sai da ya saki matar tashi Fatima. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel tamu mai albarka domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mu dora. Kada ku manta kuna tare da Smart Kannywood.